birnin Tsatsuba. Asiri, tsafi, mugunta duk yana cikin wannan shiri mai suna birnin Tsatsuba. Shiri ne mai dogon zango wanda Mario Boss ya kai director da MX ya ɗau nauyi. Za ku iya samun wannan ƙayataccen shiri mai suna birnin Tsatsuba a channel ɗinmu mai suna Shakatawa TV. Duk yana cikin wannan shiri mai suna birnin Tsatsuba, tsafi, mugunta, yaƙi, wanda a wannan fim ɗin an na abin al'ajabi. Za ku iya neman mu a channel mai suna Shakatawa TV 081 daga kuma Shakatawa TV. Za ku iya samun wannan ƙayataccen shiri mai suna birnin Tsatsuba a channel ɗinmu mai suna Shakatawa TV. Birnin Tsatsuba. Birnin Tsatsuba. Birnin Tsatsuba. Milan ya isa. Duk yana cikin wannan shiri mai suna birnin Tsatsuba, tsafi, mugunta, yaƙi, wanda a wannan fim ɗin an na abin al'ajabi. Za ku iya neman mu a channel mai suna Shakatawa TV 081 daga kuma Shakatawa TV. Shiri ne mai dogon zango wanda Mario Boss ya kai director da MX